Ɗan daji kashi na 12. Bayan nasarar da Aminu ya samu a ƙauyen Maƙwattaka, inda ya fatattaki matsafiya 'yar kakusa tare da kawar da halittun aljanu, ya koma gida cikin gajiya, amma zuciyarsa bata huta ba, domin ya fahimci cewa sabon nauyi na zuwa nan gaba. Bayan kwana 3 da dawowarsa gida, Aminu ya samu ziyara daga wani baƙo wanda aka ce ya fito daga wani wuri mai suna ƙasar Masifa. Wannan mutumin ya bayyana kansa da sunan Malam Bashir. Fuskarsa tana nuna damuwa, kuma idanunsa sun cika da tsoro. Malam Bashir ya ce wa Aminu, "Jarumi Aminu, muna cikin matsala mai girma ƙasar Masifa. Wasu manyan aljanu da suka ce suna mulkar ƙasar sun tilasta wa jama'a bautarsu. Duk wanda ya ƙi biyayya yana fuskantar hukuncin da ba zai tsira ba. Mun ji labarin jaruntarka, shi yasa muka taho domin neman taimakonka." Aminu ya shiru na ɗan lokaci yana nazarin maganganun Malam Bashir, sai ya ce, "Zan zo domin ganin abin da ke faruwa, amma ku tabbatar kuna tuba ga Allah, kuma ku dage da addu'a. Komai girman al'amari bai fi ƙarfin Ubangiji ba." Washe gari da safe, Aminu ya shirya tafiya tare da Malam Bashir. A lokacin da suka shiga ƙasar, Aminu ya fahimci cewa al'amarin ba sauƙi ba ne. Gidajen ƙasar sun yi duhu kamar akwai hadari, kuma mutane suna rayuwa cikin tsoro. A lokacin da suka isa fadar shugabannin ƙasar, sai suka tarar da wani babban wuri da ake kira dandalin tsoro, inda ake gudanar da shari'ar wanda suka ƙi bautar aljanu. A wannan lokacin, Aminu ya ga wani mutum wanda aka ɗaure a tsakiyar fili, ana shirin aikata masa abin da ya fi kama da wani sihiri mai haɗari. Aminu ya ɗaga murya da ƙarfi yana cewa, "Ku dakata, ku daina zaluntar wannan mutum. Wannan ƙasa mulkar Allah ce, ba mulkar aljanu ba." Da wannan magana sai aka ji wata ƙara da murya mai girma daga cikin iska tana cewa, "Waye ke da ƙarfin shigowa ƙasar Masifa yana neman kawo sauyi?" Sai Aminu ya ce, "Ni ne Aminu, wanda ya dogara ga Allah. Na zo domin dakatar da zalunci da kuma tsoron da kuka jefa mutane a ciki." Daga nan wani babban hazo ya mamaye dandalin. Daga cikin wannan hazon sai aka ga wani aljani mai siffar babbar damisa, mai idanuwansa suna fitar da wuta. Aljanin ya ce, "Aminu, ka tabbata ka shiga wuri inda ba za ka fita da rai ba. Wannan ƙasa mulkar mu ce, kuma ba wanda ya iya ƙwatar ta." Aminu ya fara karanta ayatul kursiyu da ƙarfi, yana mai tabbatar da cewa addu'an nan za ta zama makamin kare shi. Aljanin damisa ya yi ƙoƙarin kai hari, amma addu'ar Aminu ta hana shi kusantar shi. Aminu ya ɗauki takobinsa wanda ya samu daga sarkin aljanu, ya yi niyya da fatan Allah ya kare shi daga duk wani sharri. Ya yi gurmuzu da aljanin damisa har sai da takobin ya fitar da haske, wanda ya sa aljanin ya ɓace cikin iska. Bayan nasarar da Aminu ya samu kan damisa, sai ga wani babba mai kama da ɗan adam, amma jikinsa yana fitowa da duhu. Wannan shine sarkin aljanu na ƙasar Masifa, wanda ake kira Sharrin Gizo. Sharrin Gizo ya dubi Aminu yana cewa, "Jarumi Aminu, ka ci nasara kan bawana, amma ka sani cewa baka isa ka ci nasara a kaina ba. Ka juya ka koma gida idan baka son ganin ƙarshenka." Aminu ya tsaya tsayin daka yana cewa, "Ni ba zan juya ba, domin wannan ƙasa ta Allah ce. Za mu ga wanda zai yi nasara, ni mai dogaro da Allah, ko kai mai zalunci da shirka." Al'ummar ƙasar Masifa sun taru suna kallon wannan fafatawa. Wasu daga cikinsu sun fara jin ƙarfin gwiwa saboda tsayin dakan Aminu, yayin da wasu kuma suka ci gaba da jin tsoron ƙarfin sarkin aljanu. Sarkin ya aika da wata katuwar ƙararrawa daga bakinsa, wanda ya haifar da wata guguwa mai ƙarfi, amma Aminu ya fara karanta suratul Baqara, wanda ya sa guguwar ta ragu har ta ɓace. Fafatawar ta ci gaba, kuma al'umma sun fahimci cewa wannan ba kawai gwaji ba ne, amma kuma babban jarabawa ce ga dukkansu. Amma kafin ya yi nasara, sarkin ya bayyana wani sabon makamin sirri wanda zai iya kawo cikas ga nasarar Aminu. Shin Aminu zai iya ci gaba da tsayawa tsayin daka har ya samu nasara, ko kuwa wannan ƙarshen zaruntarsa ce? Labarin zai zo ci gabansa. Sirrin makamin sarkin aljanu, daga alƙalamin Saminu Algaita.